Akwai magunguna na sanyi da muka hada kuma muke bawa mutane da izinin Allah sukan warke. Magani haɗi na sanyi mai kyau, musamman mutumin da ke fama da sanyin mara wanda yake fitar da farin ruwa, wanda yake rike masa gaɓoɓi, sanyi mai sa mace rikicewar al'ada, sanyi wanda ke sa ka rauni lokacin da ka kasance tare da iyalinka. To in Allah ya yarda akwai haɗin da zami maka, musamman sanyin da kan sa namiji rauni lokacin da ya kusanci iyalinsa. Akwai sanyi wanda gaba ɗaya kan ɗaukewa mace da namiji sha'awa. To in Allah ya yarda mukan haɗa wannan magunguna na sanyi ko mukan bayar, mutane sukan warke da izinin Allah. Don neman ƙarin bayani ko tambaya, nambar wayar mu 08067989338. Yi wa 'yan uwa sharing ɗin wannan bidiyo domin su ma su gani su amfana. Muna godiya da irin bibiyar bidiyoyinmu da fatan